Matasan ADC ta ADC Youth Mandate sun buƙaci Sanator Rabiu Musa Kwankwaso da ya dawo jam'iyyar ADC. Ƙungiyar matasan sun ce ya dawo domin ya haɗa kai da jagororin adawa domin ceto ƙasar. Kamar yadda Arewa Update ta ruwaito, wannan wata sanarwa ne da shugabar ƙungiyar wato Injiniya Ammar Hamisu Ɗandogo ya fitar. Ina mazaunan Kano, INEC ta fara rajista a karo na biyu. Ta dawo yin rajistan katin zaɓe a ƙananan hukumomi guda 44 da kuma ofishinsu na titin Hajjkam da ke cikin jihar Kano. Ta yi kira da mutanen da katinsu ya ɓace ko kuma ya lalace da su zo su karɓi wani. Sannan kuma ta yi kira da mutanen da suka cancanci su kaɗa ƙuri'a da suka kai shekara 18 zuwa sama da ba su yi rajista ba da su zo su fara rajista. Aƙalla mutum 30 sun rasa ransu ciki har da mata bayan 'yan bindiga sun buɗe wuta a wani kasuwa da ke ƙauyen Demo a jihar Niger. Maharan sun isa kasuwan da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, inda suka ƙona kasuwan, suka wawushe kayan abinci tare da wasu dukiyoyi, sannan kuma suka yi garkuwa da wasu mutane. Shugaba Tinubu ya ba dakarun Najeriya umarni da su farauto mutanen tare da kuma ceto mutanen da aka yi garkuwa da. Sai dai mu ce Allah ya tsare gaba. Allah ya yi wa sarkin Hausawan Ibadan rasuwa. Alhaji Ali Dahiru Zungeru ya rasu a Ibadan ranar Litinin. Ya hau mulki shekaru 4 da suka wuce. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa jim kaɗan da rasuwarsa, hakimansa sun garzaya zuwa ofishin gwamnan Oyo tare da fadar Olubadan na Badon don su sanar da rasuwar. Yau Talata za a yi jana'izarsa. Ofishin gwamnan Oyo sun yi alkawarin turo wakilansu domin halartar jana'izarsa. Maza da mata sun fara taruwa a unguwar. Shaguna da 'yan kasuwa sun yi ado da alamu da ke nuna alhini tare da jimamin wannan rashin da suka yi. Sai dai mu ce Allah ya ji kanshi. Nan wani ƙauye ne mai suna Abonema da yake nan a jihar Rivers State. Mutanen nan kwale-kwalensu ne ya kife, amma dai an yi ƙoƙari an ceto dukansu, sun fito da ransu. A 'yan kwanakin nan ana ta samun kwale-kwale na kifewa da mutane. Ba a jima ba aka samu a jihar Neja, a jihar Jigawa da kuma Gombe. Amma wanda aka samu a jihar Jigawa mutane 14 sun rasa ransu. Sai dai mu ce Allah ya tsare gaba. Suna bacci, mu kuma mun fito. Bismillah, Allah ba mu sa'a. Thank you.